nau'o'i na jarrabawa iri-iri na daga tsoro da yunwa da karayar tattalin arziki da kunci na rayuwa da kuma ainihin wato rashi na rayuka da kuma lalacewa 'ya'yan itatuwa. Amma ƙarshe sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa bashirin sabirin, ka yi bushara ga masu haƙuri alladina idan asabatu musiba, waɗanda idan musiba ta same su ƙalu suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ma'ana daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, lallai waɗannan su ne waɗanda suke tattare da aminci daga wajen ubangijinsu da kuma rahama. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wal asr innal insana lafi khusr, ma'ana ina rantsuwa da zamani, haƙiƙa dukkan mutane suna cikin asara, suna cikin tabewa. Allah ta'ala sai ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati, sai dai kadai waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, wa tawasaw bil haqqi, suka yi wa junansu wasici da gaskiya, wa tawasaw bis sabr, kuma suka yi wa junansu wasici da haƙuri, suka kasance masu haƙuri, suka kasance masu juriya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku mu'minai waɗanda kuka yi imani, ku yi haƙuri, ku yi juriya, kuma ku yi dako a cikin bautar Allah subhanahu wa ta'ala, wataƙila fa samu rabauta. Al-Imam Hassan al-Basri Allah ya mishi rahma yace a cikin wannan aya Ubangiji madaukakin sarki ya umarci bayansa da su kasance masu haƙuri da juriya akan addininsu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓar musu, wanda shine addinin musulunci. Kada su bar musulunci saboda tsanani ko saboda kunci ko saboda wani yanayi da za su iya shiga na tsanani. Allah ta'ala ce kada su kuskura su bar addinin saboda wannan, su kasance a cikin addinin, kada su kuskura su mutu hasface sai sun kasance suna musulmai. Ku sani ya ɗan uwa, da haƙuri da yaƙini mutum yake samun ɗaukaka da matsayi wanda yake mai girma a cikin addini, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya mishi rahma yake cewa bis sabri wal yaqin yanalu maqamatu fid din aw tanalu maqamatu fid din, tanalu imamata fid din. Yake cewa da haƙuri da yaƙini mutum yake samun mulki a doron ƙasa, mutum yake samun matsayi a doron ƙasa, mutum yake samun ɗaukaka a doron ƙasa. Sai ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Allah ce kuma haka muka zaɓi waɗansu daga cikin bayinmu, muka sanya su jagorori a doron ƙasa, yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane zuwa ga umarninmu lamma sabaru. Allah ce sun samu wannan matsayi ne yayin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma suka kasance suna da yaƙini a bisa ga ayoyin. Ibn Kathir Allah ya mishi rahma a cikin tafsirin sa yake cewa yayin da mutane suka kasance masu haƙuri da juriya a wajen tsoron Allah da nisantar abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana su, ko kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato tsawatar musu, sai suka kasance al'umma wadda take umarni zuwa ga da'a ga Allah subhanahu wata'ala bisa ga umarninsa, al'umma da take kira zuwa ga alkhairi, take umarni da alkhairi, take kuma hani ga mummunan aiki. Ku sani ya ɗan uwa, haƙuri abu ne wanda yake ba wa mutum matsayi da daraja wadda ba za ta ƙididdigu ba, ba kuma za ta lissafu ba a doron ƙasa. Ubangiji ta'ala ya ba mu labari game da sha'anin annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya jarrabe shi da ‘yan uwansa suka jefa shi a cikin rijiya. Bayan Allah ya tsiratar da shi daga cikin rijiyar ya fito, sai kuma Allah ta'ala ya jarrabe shi da komawa matsayin bawa, aka siyar da shi ya dinga bauta yana aiki a gidan sarkin Misra. Duk da wannan jarrabawa Allah ta'ala bai kyale shi haka ba, sai da aka ƙara jarrabarsa da shiga cikin kurkuku sanadiyyar makircin matar sarki da ainihin wato haɗu da shi. Amma sababin haƙurin annabi Yusuf alaihi salam da juriyarsa, ƙarshe yaya Allah subhanahu wa ta'ala ya da shi. Allah bai bar shi ba sai da ya tabbatar da shi a doron ƙasa, yana juya ƙasar Misra gabaki ɗaya yadda ya ga dama, aka ba shi mulkin Misra gabaki ɗaya saboda me? Saboda haƙuri da ya da juriya a bisa ga jarrabawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa.
shi yasa lokacin da ƴan uwansa suke tambayarsa suke cewa a innaka la'anta Yusuf, shin kai ne Yusuf dan uwanmu Yusuf da muka kashe muka jefa a rijiya muka sayar a matsayin bawa, kai ne ko kuma ina ka samu labari? Kala ana Yusufa wa hadha akhi, sai ce tabbas ni ne Yusuf, wannan kuma shine dan uwana. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Yace domin ku sani hakika dukkanin wanda ya ji tsoron Allah yayi hakuri, Allah baya tauye sakamakon masu kyautatawa. Annabi Yusuf ya ji tsoron Allah bai aikata alfasha ba, yayi hakuri, karshe Allah bai tauye masa sakamakonsa ba, ya bashi matsayin da ya zama abin buga misali wanda muke karantawa lokaci bayan lokaci a cikin littafin Allah. Musali ya ɗan uwa, haƙuri al'amari ne wanda yake mai girma, al'amari ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka matsayinsa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya yi bushara ga waɗanda suke masu haƙuri, bushara ta aminci da shiriya da kuma ainihin wato matsayi wanda yake mai girma. Allah maɗaukakin sarki shi yasa ya ce wa bashiris sabirin, kuma ka yi bushara ga masu haƙuri daga cikin bayina, alladhina idza asabatuhum musiba, waɗanda in wata musiba ta same su qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za su ce daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. Allah sai ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim, haƙiƙa waɗannan suna da aminci daga wajen ubangijinsu, wa rahma, suna da rahama da jin kai daga wajen Allah, wa ulaika humul muhtadun, kuma su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da su. Allah ka sanya mu a ciki. Malamai suka ce amincin Allah subhanahu wa ta'ala ga bawa da ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim, wannan salatin da Allah zai yi wa bawa shine Allah ta'ala ya ɗaukaka darajar wannan bawa din, ya sanya soyayyarsa a cikin zukatan mutane. Babu wanda baya son ka a cikin rayuwarsa. Mu sani ya ɗan uwa, haƙuri malamai sun kasa shi zuwa gida uku. Kaso na farko as-sabru ala ta'atillah, haƙuri a bisa ga yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a. Na biyu as-sabru ala ma'siyatillah, haƙuri a bisa ga jurewa kar a saba wa Allah. Abu na uku as-sabru ala aqdarillah, haƙuri a bisa ga kaddarorin Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara wa bayi a rayuwarsa. Babu shakka da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala abu ne wanda yake mai wahala. Duk wani aiki na ibada za ka samu da akwai takura a cikinsa, da akwai mushakka. Babu wanda baya ganin wannan takura sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirata. Mu ɗauki sallah, akwai takura wa gangan jiki, mutum baya samun isasshen bacci idan zai yi sallah da daddare. To amma idan ya jure, ya yi haƙuri, ya yi sallah kamar yadda Allah yake so, ƙarshe zai samu matsayi da ɗaukaka wanda babu wanda yake samun irin wannan matsayi da ɗaukaka ɗin sai wanda yake kwatankwacin irin aikinsa. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi faɗar sakamakon masu yin sallah da masu sallah cikin dare sai ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Babu wata rai da ta san abin da Allah ya koye wa masu yin sallah cikin dare na sanyin idaniya, na jin daɗi, na farin ciki. Allah ce wannan sakamako ne na abin da suke aikatawa na ibada, musamman sallah. Allah ta'ala sai ya sifanta su da cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sun kasance dan kankani suke bari lokaci a cikin dare wanda suke kwanciya su huta su yi bacci, sannan asuba na yi za su tashi su fara neman gafara. Saboda me? Saboda sallah. Sun yi haƙuri, sun yi juriya, ƙarshe sai Allah ya ba su wannan matsayi. Haka dukkanin wani abu da za ka yi na ɗa'a za ka same shi yana da tsanani, yana da wahala, amma za ka samu ribarsa a lokacin da kai haƙuri, ka jure, ka aikata shi ba tare da raki ko wayo Allah ba. Bangare na biyu na haƙuri shine as-sabru ala ma'siyatillah, yin haƙuri a bisa ga sabon Allah. Ka danne zuciyarka, ka ƙi saba wa Allah duk yadda kake jin daɗin sabon Allah, duk yadda kake samun nutsuwa da sabon Allah, duk yadda kake samun kwanciyar hankali da sabon Allah, ka yi haƙuri, ka danne zuciyarka, ka nisanci wannan sabon, sai ka zauna lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya baka matsayi wanda yake abin buga misali. Abu na uku, haƙuri a bisa ga kaddara wanda Allah ta'ala yake iya jarraba bayi da ita. Wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna. Allah ce kuma muna jarraba ku da sharri da alkhairi
ya zama fitina a gare ku